Bikira, sannu bikira, kike tunowa akwai ranar karshe. Rolin da taka shi ne rolin da nake a ofis ne da tare da abokina Safwan. Duniyan nan da fadi, kina gani wata rana. Wannan shi ne karo na farko da na fara shiga harkar fim. Bikira. Ni kaina a lokacin da aka ɗora min kyamara sai na ɗan ji wani iri haka, irin na ɗan tsorata. So amma kuma da na yi ɗaya na biyu sai na ga abin ai alhamdulillah ba wani headed kamar yadda ake tunani. Da farko dai gaskiya ba wahala, tabbas ya ba wahala, amma kuma da aka nutsa aka ci gaba dai sai na ga abin kamar shan shayi ma ya fi shi wahala. Dauke ta duniyan nan da fadi. Burina kuma yanzu a inda na fitar da su wani su celebrity da suka wasu irin su alanuwan nan duka a ce na wuce su zango lokaci daya. To Allah ya taimaka. Amin ya yi haka yi. Akwai ranar karshe.